An yi gwajin ƙwaya a kan ɓera. Ɓera aka samu shi kaɗai aka sa shi a cikin keji aka kulle shi aka sa mai ƙwaya da ruwa. Haka ya zo ya dinga shan ƙwayan nan, ya dinga shan ta ya ce kai haka ƙwaya take da daɗi. Ya dinga shan ta ya daina cin abinci. Haka ya dinga shan ta wannan ƙwaya ta mai ajali har take ya mutu. Aka samu wani ɓeran fa aka sa shi a cikin keji aka tara mai kayan wasa. Aka tara mai kayan wasan nan aka samu mace ita ma aka ajiye mai a wajen nan. Aka samu wannan dai ƙwaya da ruwa aka ajiye fa a wajen nan. Haka ya dinga wasan shi bai ma damu da wannan ƙwaya ba. Ya dinga gaba ɗaya wa'innan matan da kayan wasan nan gaba ɗaya sun ɗauke mai hankali. Haka ya dinga yin wasan nan fa. To gaba ɗaya bai ma kula wannan ƙwayar ba. To kun gani kaɗaici ne yake ja mutum ya fara shaye-shaye. Idan ba ka da kowa kana kaɗaicewa kuma to dole za ka fara shaye-shaye fa. Idan kai kaɗai ne ba ka da kowa za ka dinga kaɗaicewa to shi ne yake jawo mutum har ya fara shaye-shaye. To wannan shi ne Allah ya sa mu.